Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi na koyon Larabci. Muna kan dambirai guda biyar. Za mu yi amfani da kalman shariba, ya sha. Sai mu ce sharibal ma'a, ya sha ruwa. Huwa sharibal ma'a wa hiya sharibat alma. Sai ka haɗa, sai ka ce hiya sharibatil ma'a, ita ta sha ruwa. Wa anta sharibtal ma'a. وأنتِ شربتِ الماء وأنا شربت الماء. هل هو شرب الماء؟ ba sai ka kawo huwan ba, kurin sai ka ce hal sharibal ma, shin ya sha ruwa? Hal sharibatil ma'a, shin ta sha ruwa? Hal sharibtal ma, shin ka sha ruwa? Hal sharibtil ma, shin kin sha ruwa? Wa hal sharibtul ma, shin na sha ruwa? Mu ɗauki wannan misali, ba sai na fassara mana da Hausa ba, na fassara na farko ina ganin duk ya da in dai ka bibiyi darasin za ka ga abin ya zama da sauƙi. Fahimat daras, fahima ad-daras, huwa fahima daras, ya fahimci darasin. To sai mu ce me? Huwa fahima daras, hiya fahimati daras, wa anta fahimta daras, wa anti fahimti daras, wa ana fahimtu daras. Ni na fahimci darasi. Shi ne.